نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا musulmai, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda muka saba karanta muku kurakuran da muke yi a karatuttukanmu na Alƙur'ani mai girma. Insha Allah, yau kuma za mu karanta aya ta gaba inda muka tsaya. Mun karanta bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Wannan aya mun karanta ta cikin basmala, kenan za mu ƙara gaba inda za mu karanta maliki yawmiddin, maliki yawmiddin ko kuma maliki yawmiddin. Wani karatu suna karanta kamar irin su warshi maliki yawmiddin, su hafsu kuma suna karanta maliki yawmiddin. To kuskuren da muka yi a karatunmu nan, yawancinmu suna ce maliki yawmiddini, maliki yawmiddini, waɗansu suke da cewa maliki yawmiddini, waɗansu ko suna ga cewa maliki yawmiddini. Duka waɗannan kuskure ne, dukkanin su biyu Allah ya sa mu gyara.